ba kutuma duru ubarsa sai na faɗi gaskiya na rantse da girman Qur'ani ni nan har ba wata ba ai kanta waye ba a cikin kanta waye na nawa kuma ai ni Allah ne bai ba su dama akai na ba kuma wallahi shahararrun manyan mun san kafanin duka mu sai mu kuma mun san saboda ni an dauke ni an tafi da ni hajjigawa mun je aiki a za a bani wani babban role amma da ke saboda ban ba da jikina ba an yi in bayar har guduwa na dinga ina buya a cikin sif wallahi in nayi mai ƙarya Allah ya saka mai ranar gobe kiyama na dinga guduwa cikin sif ina buya mutane su da me su waɗanda su mutanen sun sani ragowar ai sun san fuskar mu mun san fuskar su ni da kira suka dinga na tafi cikin sif na buya wallahi saboda haka a role din da za a bani za a ban wani babban role ne zan ja wallahi sai kashe na akai a cikin film din kashe na akai ina yin role ɗaya sin biyu kawai aka ce na mutu saboda ban ba da jikina ba ga tsinanniya ko sai ka an ce muku na fito yawon tazubar ko an ce muku na fito yawon tazubar to ba tsinanniya ce ni wallahi ina son jikina ita ko wannan ita da Allah ki da dariya ba abin dariya bane ba wallahi ita kwa har suna aka sa mata Khadija tsuke saboda ta da tsukewa ba ta bayarwa wai tsuke bindi wai tsuke bindi aka sa mata wallahi su wai na hana ranar kuwa da aka sa a wani film saboda yake Allah ga furu rahimu ne saboda iskanci ne ya fito da mu to neman halal muke ni shi yasa ban gaba ɗaya na bar industry shi yasa gaba ɗaya saboda ba akwai wanda ya so ya fara disbetin dina ba Allah ya daurai da akwai wanda a cikin mota in nayi mai sharri shegiya nake ya san da shi nake babban jarumi ne babban actor ne wallahi yana babban jarumi ne kuma yana director yana producing ba abin da bai amma wallahi shi so ya disbetin dina ba dan Allah manyan fina-finan da suke yawo yanzu suke taranta akwai shi a labari na ya san kansa akwai shi ya yake da suna wannan film din shi ma manyan mata yana ciki ya san kansa kuma shi mai kamfanin sirrin su media yake kowa ai ba ƙarya aka yi musu ba suna kan tawaye to wa'anda ma suka wakilta amdans din sun san suna yi shi yasa suka wakilta amdans suka ce ya faɗa wallahi amdans wanda bai fasa daure ka ba kutubar uban shi dura uban shi wanda bai fasa daure ka ba ya dade bai daure ka a daure mutare ba ana kan tawaye kuma ana kawalci shi da shiru ki jin baki wani labari ana kan tawaye ana kawalci ban baki wani labari ba kafin lokacin da za a yi mun kan tawaye da na shiga in gaya miki ranar sai wani ba zan taɓa manta sunan shi ba dan sanda ne ba sai tsaya ni fa har akwai fa wani me kutuma bura uba an gama raina wai yan matan fim hankali a rayuwa na rantse da Allah bus yake yaran mai shadda ne wallahi azim saboda wai haka kawai ban taba ganin shi ba ma ni ba san shi ba fa wai sai ma lokacin ya kira ni a waya hello ke ce fidi nace ni ce muka gaisa wai duk wata bukata kike so ta rayuwa zan dauke miki da ke Allah gafurur rahim ne ya dubu zuciyata ni ba kwadayayya bace ba me son abin duniya bace ba ballar da abin namiji ba wallahi ya ce min wai amma sai na fara mishi sai na fara sa shi ya kawo sha'awa yake ji in sa shi ya kawo me zan mishi in kawo ta wayan nan meme kawai sai na hada shi da kanwata tana dagawa ta zagi gindin uwar da ya ta haife shi ma na san yana ji ba na son in faɗi suna kuma idan aka ce idan kuma aka ci gaba da tona a ta shi sharanta murja Ibrahim kunya wai ki tsaya wani kuma ƙarya ne murja tai ba a hada mata shida a daki su kwana ƙarya ne wallahi har goma a location ana hada wallahi su kwana a daki a bada condom ana bayarwa ni ban san ana bada condom ba wallahi amma confirm na san ana hada mata da maza su kwana a daki a to ki manta confirm na san wannan sai ki ga yarinya ta sama in tana son daukaka idan ma hukaciya ce sai ta mika jikinta wajen saurayi ya rume ta su kwana a tare ƙarya akai da manyan mawakan nan da jaruman nan duk kutumar durun ki shiru na baki wani karamin labari kuma idan kun ce ƙarya ni dai na san ƙarya ne a ce ba a san fuskata ba ko ƙarya ne a ce ba a san ba gaya musu ma nake ƙarya ne wallahi ƙarya ne su ce ba su san fuskata ba to kun san fuskata fi dausi fili
ni ce na fito kuma an muku ƙarya wallahi kuna hada mata a daki ai akwai kamfani tsaya ki ji kamfanin in gaya miki sai ya ebi mata 4 sai ya ce za su tafi aiki wannan garin su Bahari ne ya sunan shi Daura sai ya ebi kamar mata 4 sai kyamara guda daya da za a tafi da shi ba director ba producer shine director shine producer idan aka je to gida ne da shi in gaya miki a can Daura idan aka tashi ranar da aka sauka wa'annan mata hudun da aka tafi da su to sun zama matansa kamar na aure na sunna su wa'annan matan guda 3 za su yi wa ɗaya wanka ta ci kwalliya ta fesa turare idan ta fesa turare sai a yi mata lullubi an kawo maka amaryarka darakta dadi na rantse miki da Allah in ne mai ƙarya in ne masa ƙarya Allah ya tsaye da mu ranar shaida na rantse da la ilaha illallah Muhammad aka kira ni a lokacin na ce babana ba shi da lafiya tsinuwa kaji shegiya ni na hana ta tafiya saboda babanta ba shi da lafiya saboda kar bakin iya nace wallahi ba shi ya hana ni zuwa ba ni na hana kaina zuwa saboda na san me yake faruwa an gaya mun wane ne shi nace ba za ni ba yin duniya Khadija yanzu ni zaki hana wannan abu ba zaki bani ba ni zaki nace ku ta marwa a ranar kuwa da aka kai ni industry na fara zuwa akwai wata waka da ni da Aisha na Jamu da Maryam Kinomu mu hudu ne mata a wakan na siyasa ne shikenan ranar ne waka na farko da naje muka ci wahala da ike ban saba ba ana gama wakan nan in gaya miki nace mai sauri nake tsoro nake tunda ba a san na fara ba zan gudu gida sai kira na yi ba biyar din kudin motan zuwa ya bani ba abincin ci ya bani ba abin da ya bani sai ce waye an gaya miki zan saki waka a banza ne ba tare da kin biya ni ba ai dole sai kin sa ni na kawo dan haka ai na zama haɗu tun daga ranar na watsa tsinan ne da ike nima ba ni da mijinci abinda ba sa la'akari da shi ba sa jin kunya kwata ba sa jin kunya kawai su fito su ga miki straight forward abinda yake za mu su ba wani abu bane ba za su fito su ga miki ne abu kaza yana damuna ya za a yi magance mun ba kunya ba sa tunanin sun haifa ba sa tunanin wata ran za a yi wadan in Allah ya yarda duk wanda ya sanadiyar lalata yar wata insha Allah sai an wata shi ni fa ke akwai aikin da muka je jigawan ne ko muka je aikin ke duniya muka haɗu da wani idan ya ce ƙarya ne ya fito muka haɗu da wani ya dinga cewa ya bi min malamai sun ce min zan ɗaukaka duk malamin ya je min Katsina ya je min Nijar kice ke ɗaukaka ba in ne mai ƙarya Allah ya ɗaure na in ne mai ƙarya Allah ya ɗaure na a andams gaskiya ya san kanshi yana gani ma ya san ni ya san kanshi daga ƙarshe ma sai ya daina daga wayata saboda ya hana